Yawa baby ya gari ya aiki. Lafiya lau. Kullum ina gani kina gittawa anguwan nan. Shine ta yau dai sai dai na zo na miki magana. Allah. Wallahi ni san ki nake yi. Allah ko? Kin ga wata katan gidan? Gidan babana ne. Da shekaran jiya ma na dawo daga kasar waje. Ga garin naku duk zafi. Kuma na hanka aka da siffar mahaukata. Wannan shiga da kika gani babana ne ce in dinga yi saboda lalurar tsaro na Najeriya wato kidnapping ka dauke mai dan shi. Sai ce in dinga shigan nan. Wannan garin kwakin kuma da ya faɗo daga aljihunka nawa ne? Garin kwaki me kuma garin kwaki? A to ban san da wannan ba gaskiya. Wala ban san da shi ba. Amma daga aljihunka na ga ya faɗo. Yaushe din? A'a ba nake lura ba ina ga miki. Malam lafiya? Kai za ka ga aba ƙasa ka kama ɗauka? A to ina ruwanka tun da ba naka ba. Wannan mai ci mata na baby. Haka ne ba na bane. Ba na bane. Yawwa to baby ga waya samun nan ba ko? To. Ba. Yawa na gode za mu yi waya baby. To shi. Yawa za mu yi waya. Banda kare na mu ko kaga aba ƙasa ka kama ɗauka? Dalla ban nan. Ni ka shanye wawa kawai. A wannan lokacin wace aje abu ya bar shi. Yunwa na kiri. Ina da basu ne da ni. Ka mutu mana sakare kawai. Basu ne da ni. Duk ka shanye mayan banda nan ka fara wuce. Allah ban kara. Dan kwarfe ka. Wawa kawai. Ko kudin sai ba samu ba da aka yi na samu garin. Da kai na samu garin fa. Wawa kawai ka zo ka shanye sakare kawai. Ana ganin shi. Baby, wai ke ci anan? Daman garin kwakin naka ne ka ce mun ba naka ba? Wannan garin kwaki da ya gani wanda kunkurin gidanmu za a jika ma shi yake bukata. Allah gashi matsiyaci ka je sai suga ka hada. Maƙaryaci kawai.